Masu mu assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da sake kasancewa tare da mu a cikin wannan YouTube channel namu mai ɗimbin albarka. Mai sauraro muna tafe da kaɗan daga cikin shirin na wata shida wanda za a haska maka shi a rana mai irin ta gobe, ranar Laraba, idan kana biye da mu a wannan YouTube channel namu mai ɗimbin albarka. Mai sauraro ga kaɗan daga cikin shirin, sai ka daɗa ƙara gyara zama domin ka saurari abin da muka to maka da shi kaɗan daga cikin shirin. Sai dai mai sauraro muna roƙonka da ka daure ka ɗaga hannayenka masu tarin albarka, ka danna mana alamar subscribing, sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa. Ta haka ne za ka dinga samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora su dinga isowa gare ka ba tare da ɓata lokaci ba. Mai sauraro wato su Ɗahiru sun yi nasara na shawo kan Hama, duk da dai sun sha turna kafin Hama ɗin ta amince musu akan cewa za ta biyo su birni ta zo a madadin Hajiya Zara. Sai dai mai sauraro kafin ta zo fa tabbas sun sha wahala ƙwarai da gaske, domin har sai da suka so suka sare, amma dai wato suka ci gaba da dagewa har sai da Hama ta biyo su. Sai dai mai sauraro bayan Hama ta biyo su birni, inda suka zo suka faɗa mata duk abin da ya faru, kuma Hama ta ce ta ji ta amince za ta fito a matsayin na Hajiya Zara a cikin shirin na wata shida. Amma mai sauraro bayan ta amince da wannan ƙuduri nasu, sai dai bayan ta fara wato acting a matsayin na Hajiya Zara, kuma inda ta fara kakkaucewa a wasu abubuwan na daban. Don mai sauraro ta fara bijirewa Ɗahiru a duk umarnin da yake bata, inda a halin yanzu bayan ta zo birni ta goge, take so ma tafi wato su Ɗahiru wayewa a cikin shirin dai duk dai na wata shida. Mai sauraro har ta kai ta kawo wato ta ɗaga hannu a gaban kamfani, a gaban mitin, a gaban kowa da kowa, inda ta dallawa kawunta, kawo na kowa, mari, duk da dai shi bai gama ganewa akan cewa Hajiya Zaran bace ko ba Hajiya Zaran bace. Mai sauraro kada ka sha'afa dai kana sauraron shirin ne daga wannan ƙayatacciyar YouTube channel namu, wacce ta fice wajen kawo maka shirye-shirye iri-iri daban-daban, kama daga su ne gidan sarauta, manyan mata, labari na da dai sauransu. Kuma ka ci gaba da kasancewa tare da mu har zuwa ƙarshen bidiyo ɗin domin ka ga kaɗan daga abin da yake faruwa a cikin ƙayataccen shirin na wata shida. Muna godiya ƙwarai da gaske da kasancewa tare da mu da kake a koda yaushe, muna jin daɗin hakan ƙwarai da gaske. Mun gode mai sauraro. Masu mu assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da sake kasancewa tare da mu a cikin wannan YouTube channel namu mai ɗimbin albarka. Mai sauraro muna tafe da kaɗan daga cikin shirin na wata shida wanda za a haska maka shi a rana mai irin ta gobe, ranar Laraba, idan kana biye da mu a wannan YouTube channel namu mai ɗimbin albarka. Mai sauraro ga kaɗan daga cikin shirin, sai ka daɗa ƙara gyara zama domin ka saurari abin da muka to maka da shi kaɗan daga cikin shirin. Sai dai mai sauraro muna roƙonka da ka daure ka ɗaga hannayenka masu tarin albarka, ka danna mana alamar subscribing, sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa. Ta haka ne za ka dinga samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora su dinga isowa gare ka ba tare da ɓata lokaci ba. Mai sauraro wato su Ɗahiru sun yi nasara na shawo kan Hama, duk da dai sun sha turna kafin Hama ɗin ta amince musu akan cewa za ta biyo su birni ta zo a madadin Hajiya Zara. Sai dai mai sauraro kafin ta zo fa tabbas sun sha wahala ƙwarai da gaske, domin har sai da suka so suka sare, amma dai wato suka ci gaba da dagewa har sai da